أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي تناولنا جرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته wani sirri mun kawo muku wannan maganin mallaka ne bi izinin Allah ta'ala in ka san kana son mace da tsakanin da Allah na aure to za ka iya jarraba wannan sirrin ko kuma in kin san kina son namiji insha Allah in an san soyayya ba ta Allah da annabi ce da Allah ka jarraba wannan dan sirri ne wannan mujarrabin bi izinin Allah aka rubuta wannan kafa uku kullum tsawon kwana 7 ake rubuta shi bi izinin Allah wannan sirri mujarrabin ne maganin mallaka ne wannan mai ƙarfi in kina son wani ko kuma yana dan miki yawa da hankali ko kuma in kana son wata tana dan mayawa da hankali to bi izinin Allah in dai so kake ka aure ta bi izinin Allah za ka jarraba wannan sirri mujarrabin ne bi izinin Allah ta'ala Allah zai bada kuma soyayya mai ƙarfi a tattare da san da kake mata ko kuma kima Allah zai iya baki soyayya mai ƙarfi a tattare da wannan san da yake masa bi izinin Allah ta'ala soyayya mai ƙarfi insha Allah to domin ƙarin bayani ga nan ba mu ajiye mutum zai tuntuɓa wanda bai gane ba ko bai fahimta ba sai ya faɗa masa.